Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya. A baya. Hello. Nace an samu abar? Me. A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dare. Din sa waya ɗin mataron number. A baya, a baya, kowace budurwa yanzu a baya.